Assalamu alaikum, assalamu. Bakin masu haifisan cewa daidai wannan lokaci mai albarka. Ina kuwa fatan cikin koshin lafiya, fatan kuwa tashi lafiya. Yau barka da safiya, barka barka. Barka kuwa da kuma wannan fatan alkai. To, a yau muna dauke da wannan shirin da muke na ƴan matan TikTok. Kun abun da ke faruwa a TikTok na Hausa, amma kawai shi muke kawowa, domin namu za mu kawo tun da namu muka sani, adamu muka sani, kuma halayen mu muka sani. To ai muna fike da wasu bidiyo kusan guda uku. Ɗaya wata tarin mafin kanibal ne, ɗaya kuma na ƴan TikTok ne duk guda biyun da za ku gani a wanda suke aikata gaskiya sam bai kamata ba. Amma kamar da shigar muku kai tsini mu samu gaya mun ga cewa Allah wadda zan saka kai masa kuɗa a tsinin mun mutu. No, I don't speak like that. Because kawai ka ce Allah ya shirye su. So da kamar baka san naka ba, kamar baka san wanda za ka haifa ba, kuma kamar baka san ya rayuwa take wata ke ba. Domin ana cewa ba farkon ake tuwa ba ƙarshen. Kare mutum na tsulla tsayasa daga farkon rayuwarsa kaza ta ƙarshe shi ma ka zai kasance babu lalle. So idan ku tuna akwai labari ke ba mun tuma muna jin labarin nan, kuma labarin gaskiya ne. Akwai wata karuwa, ta karuwa ce a kan ma kowa ya san wace ce. Kowa ya san wace ce, amma ta taimaki kare Allah ya sa ta a aljanna. Sannan cin akwai wani malami da ya ga wata ta irin karuwa ce aka kwata wucewa, kawai sai kalle ta sai ce ƴar wuta. Ƴar wuta, ƴar wuta, ƴar wuta. Abin da yana damun ta, ƴar wuta, ashe Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ta, kuma shi ya shiga wutar ta kuma shiga aljanna. To a koda yaushe daga mutum ya aikata laifi, kaka tsine mai. No, ba tsine mai kwanta kai ba. Allah ya shirye shi, Allah ya kawar da shi, in ba zai shirye ba, Allah shi ya san da shi, amma kai dai ba ruwan gaba, in ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Bidiyo na farkon da na fara sa ku zan fara kallon tare da ku, bidiyon Aisha ita so. Wato wannan bidiyo ne gaskiya wanda bai kamata ba, saboda in wani ya ajiye shi ta babbar jari ma ce wanda fiye da ita so fito da ita, wani zai iya ajiye shi domin nan da shekaru biyar zuwa shida ta haifi a yi mata barazana wannan bidiyon. Kalli bidiyon tare da ku. Enjoy yourself baby boo, 'cause even your boo gets a boo. Wannan kallon wannan bidiyo gaskiya in dai masoyin ta ne na gaske na hakika ba zai so wannan bidiyo da kai ba. So mun abin da suka yi a fim ɗin kamar faɗakarwa ce, tunatarwa ce, ne ma zan ce da sauransu da yin faɗakarwa kamar da ya wata lallace abubuwa suke ta asara. Amma kuma a ce ita kuma cewa mata fitina ɗin wannan abubuwan san bai kamata ba. To abin da muke ɗaya Allah ya shirye ta, Allah ya saka na gaskiya. Sannan bidiyo mu na gaba shi ma wani bidiyo ne wanda wata mace ta yi wasu maza guda biyu suka wani bidiyo, wata wannan bidiyo sam sam da wata ta ce sun yi wannan bidiyo wasu na ƴan Hausa ba, na ƴan Musulmi, ko da a ce fasha Hausa ne amma da ƴan Musulmi ne. Musulunci su san bai amince da wannan ba, ko da a ce al'ada ka ta amince amma Musulunci bai amince ba, tana kuma al'ada ka mai ta kanta ma ba ta amince da wannan abun ba. Kala bidiyon ta haifu. Sarauni a cikin sanki na rike bari ciki nake hannuwa da kimmin tsawo kawai ina hannuwa su da hannun Allah babu da mu cire ne da mu shi su da hannun Allah Allah ka shiga su ka kan da su da mu su tana wannan abin da suke mutane na wani abu ne da wai ne mu fara musu kan da mun duniya ka je ka sanaya ka banza a wafi duniya musamman ya ce kuma ƙarya ce duk abin da ka samu anan zaka bar shi ko mun duke ka mun gafe a wannan ma mun ga kawuna ma kowa ya zo ya bar shi anan kai abin ka gama lokaci ne kafin kai ma wani yayi wanda aka yi haife ka. A mutane suna manta wani abu ko lokacin mutuwa mutum suna ga cin mutum ya zo mutuwa duk abin da kana ba duk za a tayo ma da su mutum sai ka gani sai kai Allah wadai wabin kamar ka tabbatar su wannan abubuwan naka suna nan fa a raye mai bi wani ya mutuwa ka ne ko na ɗan wata ɗaya zai kuma abin da yake bi kuma abin da kai wani ya kwaikwaya ta abin da yake ma lota ma su nufansa dan karama ba kyale ka zai ba lota ma za a yi wani kwaikwaya abin da yake ba na alkai ba wani alkai ne ta abin da wani kwaikwaya za a ninka ne kai ma alloda ma shi ma bashi nashi kamar a baka naka. Ko ma ta mun ga aikin alkai amma saboda bayan mu bai ga mu ba. To sannan bidiyo na uku na ga muku shi ma da mu kalla tare ne bidiyo kalla tare.
wani bidiyo ma saman da yin shi a kan safa kuma bidiyo ne kuna ganin sunanta Amina amma ko wanda take aikata samsan bin ma kamata sunanta ba don wani wajen ci wannan ba musu ma bace ba ni kana da bidiyo ma aka rufa musu ma bace ba a lokacin da yake ko da ce kesta wannan din ne illa ta maka amma kuma sunanta ma Amina amma kulle shi tun da kan tsayen shi ta ma tun da ko da abin da muke da Allah shi yadda Allah ya gane da ita gaskiya domin ta tana abin da take aikata domin wannan abu ne ba wani ke kamata ba wannan tuba ta biya bace ta Hausa wannan tuba ce ta musulmi amma ta biya musulunci bace wannan gaba daya magana ta fadakarwa kan abin da suke faruwa a TikTok abin da suke bunkasa mutane na yin abin da suka dama kai ne ma san yanci kamar nan ko da kalma daya da zan faɗa ta ƙarshe Allah ya shirya ta Allah ya saka kana gaskiya da wanda yake da wanda yake dan shi ne zuwan naka farko wannan shi na mai albarka ina kun ka kada ka manta da alamar subscribe san tana alamar sama ba mun gode sai mu dafi duwa na gaba.